Ko ruwa na gama baki daga taskar Bakandamiya. Labarin ko ruwa na gama baki babi na 3 na Hadiza Isyaku. A ɗaki ko Malam Amurji yake tamkar ya tsige zuciyar shi daga kirjin shi saboda azabar zafin da take mashi. Babbar damuwar shi ita ce yadda zai fuskanci mutanen gari yayin da suka gane diyar shi na dauke da cikin da ta same shi a hanyar banza. A matsayin shi na wanda ake gani da kima, anya kuwa za su ci gaba da bashi girma idan suka gane haka? A hankali ya furta, ina ma mafarki nake, tare da dafe kan shi da yake jin kamar ana sara mashi wani abu a ciki, dan ya san abu ne mai wahala su ci gaba da bashi girma. Take zuciyar shi ta fara son hana shi bin shawarar da likita ya ba su, ba don komai ba sai don kimar shi ta dawama a idanun mutanen gari. Wani bangaren zuciyar shi ya ce, da ɗaya ji kunya, gwara lahira ta yi bako, ku kai ta wani asibitin kawai, idan ya so ta mutu ma. Wani sashen kuma ya dakatar da shi da faɗin, wato da kunyar duniya gwara ta lahira ko? Domin idan har ta mutu alhaki na kansu, tunda likita ya faɗa musu gaskiya. Ido ya limshe tare da matse wasu zafafan hawayen da bai san da fitar su ba. Gaba ɗaya dabarar shi ta kwance. Duk hanyoyin da suke ganin ita ce mafita sun bi, amma ba wadda ta yi daidai da abin da suke nema na rufin asiri sai guda ɗaya kawai. Ita kuma ko shakka babu sai ta ja musu fushin Allah. Shi kuma a yadda yake tsoron mahaliccinsa, bai fatan aikata abin da zai ja mashi fushinsa. Wani iska mai zafi ya furzar gami da mai da lamarin shiga Allah ya ce, Allah kai ka ɗora mana wannan ƙaddara, ka ba mu ƙarfin ɗaukarta ba tare da gazawa ba, ya Allah. Yana cikin wannan yanayi ne Asabe ta kunno kai cikin ɗakin. Ƙasan da yake zaune ita ma nan ta zauna tare da ya kafe shi da idanu, tana son gane idan kuka yayi. Kallanta shi ma yayi da jajayen idanun shi masu ɗauke da siffar abin da ke cikin zuciyarsa na raɗaɗi. Hakan ya bata damar gane abin da take nema. Cike da mamaki ta ce, wai kuka kake yi malam? Ba tare da ya bata amsa ba, ya ɗauke kansa ya ci gaba da kallon gefe. Sai da ta ɗan taɓe baki sannan ta ƙara magana, kai kenan kana kuka, mu kuma mimeto. Zuciyarsa a dagule ya jiyo tare da bata amsa, me fa za ku yi Asabe bayan zuciyar taku a ƙeƙashi take? Cikin rashin jin daɗin amsar da ya bata, ta sassauta murya ta ce, kamar ya zuciyar ma a ƙeƙashe malam, ka kuwa san yadda nake ji dangane da wannan al'amari da har za ka gaya mana ƙeƙashewar zuciya? Tabbas ya san ta fi shi ma damuwa tun da ita ta haifi Jummai, to amma abin da take yi mata ne ba ta kyautawa. Ya ce, na sani mana. Ta ce, to me yasa ka ce haka? Ya ce, abubuwan da kike ne ba su kamata ba. Tun daga jiya zuwa yau ba ki bar yarinyar nan ta huta ba, kuma na san har nan gaba ma ba za ki bar ta huta ba. Kalli yanzu inda kika maida ta da zama, wuri ne da ko dabbar ki ba za ki daure ba, bare kuma yarki. Wai duk da sunan nuna mata kuskurenta. Tun da ya fara magana har ya kai ƙarshe take kallon shi fuska a martike, dan bata yadda abin da take ma Jummai ba daidai bane ba. Ya buɗe baki zai ci gaba da magana, ta kaɗe shi a hasale. To ai can ne ya fi dacewa da ita. Ka san dai gidan nan bai rabuwa da jama'a. Muddin kuma tana ɗaki na, to ga asirin mu can ya tonu. Idan kuma haka kake so, to sai ta dawo. Ni dai ina cikin gida. Kai da ke fita, kai za ka fi kwasar abun kunya ba ni ba. Shiru yayi yana nazarin maganarta. Lallai ta faɗi gaskiya. Zaman Jummai a wancan bukar wani rufin asiri ne a gare su. Ya ce, kuma haka ne Asabe, sai dai zan gaya maki wani abu da shi ma zai iya tona asirinmu. Kwakwazan da kike ki daina dan Allah, sannan tsana da tsangwama da kike nuna mata ita ma ki daina, dan za ta iya haifar da abin da baki tsammani ba. Ta ce, to naji. A ƙasan zuciyarta kuma tana jin ba ranar da za ta bar Jummai ta huta, tunda har ta ja musu abin kunya. Haka suka yi ta magana, wata cikin lalama wata kuma cikin fada, duk don su samu mafita. Bangaren Jummai kuwa kasa shiga cikin bukar ta yi, ta tsaya daga bakin kofa tana kare ma cikin ta kallo. A bangare ɗaya kuma tana tunanin yadda za ta iya rayuwa a wannan wurin mai cike da tsummokara
da sharar kayan gona da suka fi dacewa da a kai su bola a zubar. Inda ta fi tsoro a gidansu kenan shine kuma kaddara ta ware mata da sunan rayuwa a ciki. Idan ta lumshe ta tambayi kanta, yanzu ni zan zauna a nan? Sanin amsar ita ce ta sa ta fashewa da wani sabon kuka wanda ba na komai bane sai na fargabar abin da za ta tarar a ciki na ƙwari da ƙananan dabbobi irin su ɓera da tsaka, waɗanda su ne ta fi tsoro a rayuwarta. Kuna sauraron wani labari ne a taskar Bakkandamiya. Domin neman ci gabansa ko kuma ƙarin wasu littattafai, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakkandamiya.com. Ta daɗe tsaye bakin ƙofar tana kuka, da ta ga dai bai da amfani sai ta shiga ta ɗan ture sharar gefe da ƙafa, sannan ta ajiye tarkacen kayanta a ƙasan simintin. Zuciyarta cike da ƙuna ta raba inda ta share ta zauna, don ƙafarta har ta fara kumburi saboda tsayuwa. Haka ta yi ta raba ido cikin bukkar, duk inda ta ji wani motsi sai ta kai duba wurin. Bangare ɗaya kuma tsigar jikinta na ta tashi, don ji take kamar wani abu zai hau mata jiki. Hankalinta bai gama tashi da wurin ba sai da ta ga duhu ya fara. Tsoronta Allah, tsoronta ɓerayen da ke cikin ɗakin, wanda tun da sauran haske take jin motsinsu. Kukan da ya zame mata jiki ta dasa. Ai kuwa kanta ya fara sarawa, ga yunwa na ta murɗar mata ciki. Dan tun kokon da ta sha da safe ba ta sake cin komai ba. Tana jin sadda Asabe ke rabon abinci, amma ba a bata ba. A kan kunnenta ta ji Bashir na faɗin, ina abincin ya ji mai in kai mata. Ai ko ta daka mashi tsawa, ban sani ba dan ubanka. A ce muna gani, ko in babballa ka. Jummai na jin haka ta girgiza kanta tare da cije leɓe ta ci gaba da sharɓar kuka. Tana jin sadda Asabe ta ja sauran yaran suka shige ɗaki. Malam Ahmadu ma a kan idanta ya shigo gidan ya nufi ɗakin shi, saboda ƙofar bukkar na kallon ƙofar su ta shigowa. Take tsoron da ke zuciyarta ya ƙaru, idan tana ƙofa ta ji faɗuwar wani abu tim a ƙasa, wanda ko shaka babu ɓera ne. A gigice ta miƙe tsaye ta nufi ƙofa a guje. Ai kuwa wannan ɓera ya bi ta cikin ƙafafunta suka fita tare. Wani irin haki ta riƙa yi tare da dafe ƙirji ta bi ɓeran da kallo. Da yake akwai hasken farin wata, lokaci ɗaya kuma ta ji jiwa ta kwashe ta. Ganin za ta faɗi, yasa ta yi maza ta isa jikin icen bedin da ke nesa kaɗan da bukkar, ta jingina bayanta tana ta mai da numfashi. Can kuma ta ji mararta ta murɗa. Wash Allah, ta furta tare da cije leɓe ta silale ƙasa zaune. Hannunta na dafe da marar, ta yi ta nishi. Bangare ɗaya kuma idanunta na ta fitar da hawaye. Ta daɗe cikin wannan yanayi tana ta nishi, ko da marar ta saki sai ta miƙe a daddafe ta nufi ɗakin Asabe da zummar kwana a can. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Fitilar ɗakin da ke kunne ya sa ta ganin Asabe zaune saman gado ta yi tagumi. Wani mugun kallo Asabe ta jefe ta da shi, sai da hantar cikinta ta kaɗa. Me ka ki ɗaki na? Asabe ta tambaye ta cikin kaushin murya tare da sakkowa daga saman gadon. Jummai na kuka ta ce, dan Allah in naki banne in kwana anan. In barki anan ki kwana? Jummai ta daga kai. To waye maki ciki? Asabe ta sake tambayar ta lokacin da ta ƙara so gabanta. Ras gaban Jummai ya faɗi. Ta kasa cewa komai sai sharɓar kuka. Asabe ta ce, baki da amsa? Jummai ta yi shiru. Ta kuwa ja mata hannu ta yi waje da ita. Kada in sake jin motsinki anan. Tana faɗin haka da sakar mata hannu tare da shigewa ɗakinta ta sa kuba. Cak Jummai ta tsaya da kukan da take, don ta fahimci ba shi ne magani ba, iyayenta ne magani, kuma tun da sun gaza ba za ta sake wahalar da kanta da kuka ba. Magana ta shiga yi da zuciyarta akan ta yi haƙuri ta koma ɗakin. Ɓeran fa, ta tambayi kanta. Maimakon amsa sai ta sake jefo ma kanta wata tambayar. Ɓera maciji ne? Ta girgiza kai kamar zuciyarta na tsaye gabanta. Ba tare da ta sake magana da zuciyarta ba, ta sa kai, ba inda ta tsaya sai cikin bukkar, tare da ɗaukar ma ranta duk abin da za ta ji ko gani ba za ta sake fitowa ba, ko da kuwa zai zama ajalinta. Cikin duhun ta sa ƙafa ta ƙara matsar da sharar gefe, har sai da ta share inda zai ishe ta kwanciya. Ta jawo jikkar kayanta za ta fiddo zani, ta ji ta
tirje wani abu. Tana ɗaga jakar ta laluba, ashe awararta ce wadda suka saya a asibiti. Tana kyarma ta fasa ledar ta ci gaba da ci, ba tare da tunanin ta lalace ba. Zuciyarta a dake ta fito ta sha ruwa, ta kuma shiga ban ɗaki. Ta fito, tana komawa ta shimfiɗa zani ta kwanta, tare da maƙurewa cikin hijabi, ba tare da ta damu da sanyi da kuma sauran da ke ta yi mata kowa a kunna ba. Ba ta fi minti 5 da kwanciya ba, ɓeran nan ya dawo. Wayyo Allah na, ta furta tare da rintse idanu. Lokacin da ya bi ta kanta ya wuce. Wata irin kakarwa jikinta ya shiga yi, har ta yunkura za ta tashi, zuciya ta maida ta. Ki koyi haƙuri da rayuwa Jummai. Nasihar da ta ci gaba da yi mata kenan, har dai ta daki. Haka ɓeraye suka yi ta safa da marwa a jikinta, amma ko gizau. Sai ma ta lula duniyar tunanin azzalumin da shine sanadin shigarta wannan hali. Duk da ita ma ta ba da gudunmawa, amma ya fi ta tun da shi ya fara bijiro mata da abin. Allah ka yi mana sakayya, sannan ka yafe mana kuskuren da na yi. Da furta a hankali. Wasu zafafan hawaye suka ci gaba da fita a idanunta, duk da ta so hana su, amma zafin da zuciyarta ke yi ya sa ta kasa tsaida su. To, da sauraro wannan shine ƙarshen babi na 3 a cikin littafin Koruwa na gama baki na fasihiyar marubuciya wato Hadiza Isyaku. Kuma kun saurare shi ne a taskar Bakandamiya. Domin neman ci gabansu ko kuma ƙarin wasu littattafai, sai ku ziyarci shafinmu a yanar gizo-gizo na www.bakandamiya.com.